Masu sauraro sai ku gyara zama ta domin kallon cikakkun bidiyon da za mu sako muku su a daidai wannan lokacin. Irin yadda dai dabbannin 'yan ƙasar ta Najeriya suka firkice sakamakon wannan mawuyacin halin da suka tsinta kansu a ciki. Za dai ku ji irin furucin da ake yi musamman ma dai akan irin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Sa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon da za mu sako muku su ɗaya bayan ɗaya da kuma jin irin furucin da ake a cikin bidiyoyin. Amma masu sauraro idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyo. Nigeria. Amma mun ji akan wannan mutum ɗaya da aka kashe ka fito ka yi magana. Mu duk rana muna binne mutum daga 20 zuwa 30 zuwa 40. Kowace rana aka tashi. Masaje ba sa iya barci a cikin gidansu. Mata sa a zo a ɗauke su. Ana musu fyaɗe. Baba ko ba ka da iyaye baba. Kana da mata kana da 'ya'ya baba. Yau idan 'ya'yanka ake yi haka baba me za ka yi? Baba yau in 'ya'yanka ne mu ya za ka yi baba? Baba kar ka manta. Duk da bala'in da muke ciki baba mun fito mun zaɓe ka Zamfara. Wallahi mun fi ƙarfin ka wulaƙanta mu. Baba mun zo kuma mu yi protest. Cikin sojojin ka baba an dake mu. Baba an tura mu muna da kuma videos. Baba ka kalli security din da aka saka mana kowanne a shirye yake sa bindiga ya harbe mu. Baba mun shirya zama. Ko za a kashe mu. Ko za a ɗauki ranmu. Ko za a datsa mu baba. Sai kun yi adresi 'yan uwanmu da ake kashewa. Enough is enough. What? Ina kira ga al'ummarmu na jihar Zamfara kamar yadda doka ta tanada ta yadda ake a samu makamai da jami'o'in tsaro kiran da gwamna ya yi kowa ya tanadi makamin shi su tsare yankunansu domin karancin ma'aikata da muke da su jami'an tsaro da muke da su. Ina kira ga mutanen ƙasar gada su sani informa maƙiyanmu ne. Shekaran jiya kwamishinan 'yan sanda yana mitin da 'yan garin Mada amma duk abin da an ka tattauna nan wajen aka sake buga a gaya ma bandit. To ku sani cewa informa maƙiyanmu ne. Duk inda an ka informa in ya tabbata informa ne mai bada bayanan sirri ga 'yan ta'adda ku kashe shi kada domin ya zama guba ke da ma bandit waɗanda ke bada bayanan sirri idan an tabbatar ba da ganganci ba informa ne a kashe shege a kone shege ba abinda za a yi kasar da saboda muna kira ga mutane da a ci gaba da yi wannan gwamnati addu'a a ci gaba da yi ma gwamna fata alheri kuma ku sani gwamna ba makinku ba ne masoyinku ne. Wannan abu yana hana gwamna walwala, yana hana gwamna bacci, yana hana shi sakewa domin kowa ya sai yana iyakar kokarinsa amma ana tuka ana warwarewa. Saboda haka mu muna tare shi 100%. Duk wani azzalumi duk wani dan ta'adda komi matsayin shi ko jami'in tsaro ko dan banga ko dan sa kai ko basarake ko wani irin matsayi ko ɗan siyasa yake da hannu cikin ta'addanci ni a kwamitin da nake shugabanci to na ba da jini na ba da rayuwata wallahi tallahi sai an hukunta shi. Sai na da an hukunta shi ko ɗana yake da hannu cikin wannan ta'addanci wallahi tallahi ba zai mashi lamuni ba. Sau haka kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida haka ne ko ba haka ba an dinga magana kenan an dinga rubutu kenan kai duk duniya sai an yi maganan nan CNN sai ta yi maganan nan shugaban America wallahi sai ya yi magana ya ce ana kashe kiristoci amma mufa mun compromising ranmu ya zama shine abin banza abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci ba mai wasa da ransa sai mahaukaci duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu gaya min abin da ta tsinana mana
ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka a bautar da kai a ce wai an sama farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu kuma wai ba wanda zai yi magana. Yanzu ku ɗauki bala'in da an kai muna ɗauko arne kafiri ko kafiri baƙin kafiri mai ƙiyayya bayyananna ga addinin musulunci, an ka ɗauko shi an ka bashi ministan Abuja. Kuma babu wani ɗan arewa da yake da kima da mutunci ga shugaban ƙasa wanda zai kai ƙorafi. Saboda mi? Saboda shi shugaban ƙasa yana ganin sayan gwamnonin Najeriya yayi. Don haka ba taimako ne sun kai ba, don haka duk gwamnan da akwai arewa bai isa ya tunkari Bola Tinubu ya ce mai ba mu amince da kaza ba, to saboda mi abba ka amince ba. Lokacin da kun ka zaɓe shi primary election duk kuna ya ba ku daloli ya biya ku, mutum ya biya ka kai mai aiki to yanzu don shi sai ya dibi babbar jiha wadda tana da bukata da a bata babban mukami, sai ya samu ɗan ƙaramin minista ya jiha mata ko ministan mara amfani. Kuma ba su da abin da za su yi, saboda mi? Saboda sun riga tun farko sun sai da jihohinsu. Tsakaninku da Allah abin da yanzu arewacin Najeriya ka huskanta duk musulmi bai kamata ya fashe da kuka ba. Bala'in da ka huskanta mu yanzu shi wannan bakin kafirin ku zo ku bincika ku ji eriyoyi ungun ne da ya shata waɗanda zai roshewa. Waɗannan ungunnin da za a roshewa su ana za a roshewa. 'Yan arewa dama roshi muke saboda tattalin arzikin arewa ya kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta ba mu sharuɗa na cewa mi in mun ka rike Allah, Allah zai taimake mu. Amma ƙarshe mutanen mu sun ka hita batun addini, sun ka hita batun sunnar manzon Allah, sai Allah ya jarabe mu da maƙiyin mu ya gana muna azaba. Wani na iya cewa to ai yanzu arewacin Najeriya halin da ake ciki a jira, to mi za a jira? Babu wani shiri da an kai, duk mai hankali ya san ba a shirya ma arewacin Najeriya wani abu in ba bala'i ba. Duk wani abu da yake abu ne na tattalin arziki. Tsakaninku da Allah jihohi 19 da aka gare mu arewacin Najeriya akwai inda aka iya noma. In shugaban kasa ya ce a yi noma ku ce ya taho a bashi hege sabon birni ko a bashi hege wani yanki na Zamfara. Ba ka iya noma don in ka tahi noman miliyan guda sai ka biya naira miliyan 10 ko miliyan 15. Noma na yiwa? Noma bai yiwa. Sannan 'yan siyasa sun mace mutane, sun kai mutane ga bango don shi yanzu shi wannan kafirin mai suna Wuke babu abin da an manufa ta in ba yawa addini ne foundation ba. Mu ko mafi yawan manyan mu in sun samu mukami tsakaninku da Allah sun ma damu da harkar addinin su. Kokarin ma suka su nisantar da kansu da addini. In kaga sun bidi malaman addini kasa ta rikice. Ana ganin ga mutane za su bore sai a ce ina mallamai arewacin Najeriya ku taho, ina kungiyar Izalatul Bid'a, ina dariƙar Qadiriyya, ina dariƙar Tijjaniyya, don Allah ku je ku kira mutane. Ni wallahi abinda an fahimta ta ya kamata mallaman arewacin Najeriya duk shugaban ƙasa ya koma kiran su kasu koma zuwa. Saboda mi? Saboda to lokacin da ana son a yi gyara baka bai su, babu ruwanka da su cikin kabinan ɗinka, ba a komi da su sai bala'i ya tunkaro. Yanzu dai in baka gane komi ba ka gano malamai suna da muhimmanci. Yanzu abin da ya faru Nijar bai isa ya zama wa'azi ba a gano cewa ba wanda ya kai kimar malamai. To amma in ka ga shugaban ƙasa ya biɗi malamai wallahi bukata teta. Yana da wata bukata, hatta gwamnonin jihohi ba wani gwamna da zaka ga ya ce a kire mai malamai zai tattauna ya yi shawara me ya kamata a yi. Abinda ake wa malamai kiran kuɗi akai a ce mai girma gwamna na son ya yi magana da malamai. Kuna zuwa sai gwamna ya faɗa muku mun yanke shawarar zamu yi, ba fa shawarar malami aka biɗa ba. A'a shi malami sako na aka baka in ka zo masallacin ka muna son kai hudu ba akan kaza. Saboda sun ɗauki malamin addini yadda ka san hankage. Me amfanin hankage? In kai yi zuwa ka ɗauka ka shahi. To mu abinda muka roƙo wannan kafiri da an hakawo ministan Abuja muna roƙon Allah duk manuhohin da aggare waɗanda ba na alkhairi ba Allah ka roshe su. Allah wanda ya shigo muna ba tare da muna so ba Allah ka hissai muna gani muna dariya muna so ka hissai ka kawo muna kan uwanmu. Kuma wallahi wannan abin ko ku ki ko kun so shi dai Murtala Bello dole shi magana. Saboda mi? Saboda Murtala Bello ya ba da gudunmuwa kashi 75 cikin 100 na wannan gwamnati, don haka kashi 75 ɗin nan ko fa kashi bai yanzu ban ruguje ba sauran kashi 70. Don ku sani ka'ida na wallahi duk inda ka ga an yi abin da ba daidai ba ka barantar da kanka da wannan abin da ba daidai, to ba daidai aka tahiya ba. Mun fahimci cewa abin da ake nufi sai an ga baya ga arewa. Don haka duk wani da zai gunguni ko wani da zai zagi, babu wani zagi da ni na hagudu. Ni abin da nika cewa abin da nike faɗa gaskiya na to ran kowa zai ɓaci ya daɗe bai ɓaci. Ba sauraro zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment akan irin wayannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya musamman ma dai a yankunan arewa. Shin masu sauraro a naku tunanin da kuma naku fahimtar shin a ƙasar ta Najeriya ne ba ƙaunar arewa, ko kuma a'a shugabannin arewa ne da malaman arewa ba sa kishin arewa, ko kuma a'a talakawan arewa ne dai ba sa kishin kawunansu? Da dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin
akan irin abubuwan da kuka fuskanta da kuma yadda taɓarɓarewar tsaro game da matsalar yunwa da tashin hankali da talauci da masifa da ya fi tsamari a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma yadda idan an fara bayani za a samu yankin arewa tana da manya-manyan masu kuɗi da kuma haka zalika manya-manyan 'yan kasuwa, haka zalika tana da kuma manya-manyan malamai game da manya-manyan 'yan siyasa. Domin dai irin wayannan abubuwan da ke faruwa ma dai ministan tsaro za mu ce da babba da ƙarami na ƙasar ta Najeriya dai a yankunan arewan suke, amma sai dai da dama mutane suna faɗa akan cewa tabbas wannan mulkin fa ba mulki bane na 'yan arewa, domin duk wasu abubuwan da ke faruwa a yankunan ƙasar ta Najeriya ya fi illa da kuma tsamari a yankunan arewa. Shi masu sauraro mai kuka fahimta game da irin matsalar da arewa ke ciki?